Ya yi ƙoƙarin kunna motar, ƙofar motar ta rufe da ƙarfi ta yadda ba zai iya buɗe ta ba. Sai kawai ya ji motar tana kunna kanta da kanta, sai motar ta fara tafiya. Nan fa sai Garba ya cika da tsoro. Me ke faruwa ne? Garba ya a yunƙurinsa na ya tsayar da motar, amma ina motar ta ƙi tsayawa. Ba zato ba tsammani sai ya ji wata murya daga cikin motar ta fara magana. Nan fa sai hankalin Garba ya ƙara dugunzuma ainin, sai ya ji wannan muryar tana faɗin, Garba ka yi kuskuren ɗaukar wannan motar. Zan faɗa maka wani abu wanda baka sani ba game da rayuwarka. A cikin wani gari, Garba ya kasance babban ƙasurgumin ɓarawo sosai. Shi mutum ne mai dabarar sata. Wata rana da ta zamo rana ce ta sa'a a gare shi. A wannan rana, Garba ya samu nasarar sace wata mota ta alfarma, sabuwa ƙirar zamani, mai tsada sosai. Garba ya shiga cikin motar da sauri, zuciyarsa cike da farin ciki. Wannan karan fa na yi sa'ar kayan sata, ya furta a hankali yayin da yake ƙoƙarin fara kunna motar. Amma abin da Garba bai sani ba shine, wannan mota ba mota ce kamar kowacce ba. Wannan motar tana da wani sirri da shi ba shi da masaniya a kai. Bayan ya yi ƙoƙarin kunna motar, ƙofar motar ta rufe da ƙarfi ta yadda ba zai iya buɗe ta ba. Sai kawai ya ji motar tana kunna kanta da kanta, sai motar ta fara tafiya. Nan fa sai Garba ya cika da tsoro. Me ke faruwa ne? Garba ya tambaya cikin rawar murya. Ya yi ƙoƙarin tsayar da motar amma ba zai iya tsayar da ita ba. Da gudu motar ta fara tafiya. Nan fa hankalin Garba ya yi matuƙar tashi. Hannunsa yana jujjuyawa a kan stiyarin da a yunƙurinsa na ya tsayar da motar. Amma ina motar ta ƙi tsayawa. Ba zato ba tsammani sai ya ji wata murya daga cikin motar ta fara magana. Nan fa sai hankalin Garba ya ƙara dugunzuma ainin, sai ya ji wannan muryar tana faɗin, Garba ka yi kuskuren ɗaukar wannan motar. Zan faɗa maka wani abu wanda baka sani ba game da rayuwarka. Nan fa Garba ya juyo a matuƙar tsorace tare da cewa wane ne kai? Me kake nufi? Ko me za ka faɗa min game da rayuwata? Ya tambaya cikin karkarwa. Sai muryar ta sake magana a karo na biyu. Wannan mota da ka ɗauka ba kamar sauran kowane motoci ba ce, domin wannan motar da kake gani kwamfuta ce kaɗai ke iya sarrafa ta. Ka daɗe kana aikata miyagun ayyuka, yanzu lokaci yayi da zaka fuskanci sakamakon laifuffukan da ka aikata. Garba ya shiga rawar jiki. Ba zan ƙara yin komai ba, ku ƙyale ni, don Allah, wallahi na tuba. Ya fara roƙo amma babu abin da zai iya yi ya tsayar da motar a wannan lokacin. Motar ta ci gaba da tafiya cike da tsananin gudu. Take nan fa motar ta kai shi wani guri. Ya riga ya san wannan gurin, sai dai kawai ya tsaya ya buɗe baki yana jiran ganin ikon Allah. Gurin farko da motar ta tsaya shine gidan wani tsoho, wanda Garba ya taɓa yi wa sata. Sai wannan kwamfutar da ke cikin motar ta kunna hoton wannan bidiyon a cikin motar. Ta nuna mawa Garba abin da ya aikata, wato shiga gidan wannan tsohon tare da sace mai duk abubuwan da ya tara tsawon shekaru. Garba ya tsaya tare da kallon fuskar tsohon lokacin da tsohon ya gano cewar ai an gama tattara shi an kwashe mai duk wani abubuwan da ya wahalar tarawa tsawon shekara da shekaru. Yana kuka cikin tashin hankali. Sanadiyar wannan satar da kamar ya jawo mai rashin lafiya, har ta kai shi ga mutuwa duk a sanadin wannan satar da kai mishi. AI din wato kwamfutar ta faɗa. Garba ya ci gaba da kallon wannan bidiyon amma zuciyarsa ta yi nauyi duk da yanayin da yake ciki na firgici. Bai taɓa tunanin abin da ya aikata zai kawo irin wannan mummunan sakamakon ba. Na yi kuskure, don Allah ka bari in fita daga nan. Garba ya ƙara roƙo yana tsoron abin da zai biyo baya. Sai motar ta ƙara ɗaukar hanya. Ta ci gaba da tafiya. A wannan karin lallai Garba ya sadakar domin lallai ya san cewar ba zai iya gujewa abin da zai faru ba. Garba yana zaune a cikin motar, jikinsa yana rawa, zuciyarsa cike da tsoro. Motar ta ci gaba da tafiya cikin sauri. Babu abin da zai iya yi domin ya tsayar da ita. Gurin da wannan motar ta kai shi a wannan lokacin ya kasance wani gida ne mai ban tausayi. Domin kana kallon gidan zaka san cewar lallai waɗanda suke zaune a cikin gidan nan suna cikin wani hali. Gidan da Garba ya taɓa fasawa ya shiga ya sace musu kayayyaki da dukiyoyinsu. Motar ta tsaya kuma allon majigin da ke gaban motar ya fara nuna masa hotunan iyalan. A lokacin da Garba ya shiga gidan da daddare, ya ɗauki duk wani abu da suka mallaka na dukiya, sannan ya tattare musu kuɗaɗe, kayan ado irin su gwal, zinari, azurfa da dai sauransu. AI ɗin ya fara magana kamar haka. Kaga wannan iyalan sun yi shekaru 2 kenan suna neman taimako. A bayan kayansu sun salwanta, duk a sanadiyar satar da kai musu.
Matar gidan ta rasa aikinta a sanadiyar satar da kai musu. ‘Ya'yanta sun sha wahala kuma dukkansu sun shiga cikin tsananin talauci saboda kai. Garba ya kawar da kansa da daina kallon majikin. Yana jin zuciyarsa tana harbawa. Na yi kuskure. Ba ni da niyyar jefa su cikin wani hali. Ya yi ƙoƙarin kare kansa amma AI ɗin bai saurare shi ba. Nan fa sai motar ta ci gaba da tafiya. Wuri na gaba da suka isa shine wajen wata kasuwa. A wannan kasuwar Garba ya taɓa fasa shagon wani saurayi mai siyar da kaya. Sai AI ɗin ya nuna masa bidiyon lokacin da Garba ya ɗauki kayan daga shagon. Saurayin nan ya zuba maƙudan kuɗaɗensa a wannan shagon domin ya gina rayuwarsa mai kyau, amma saboda ka saci kayansa ya shiga cikin komar 'yan bashi, ya rasa kasuwancinsa, wanda a sanadin hakan yanzu yana fama da bashishshika da kuma ƙuncin talauci. Jikin Garba ya sake yin sanyi, yana jin nauyin abin da ya aikata. Ya fara zubar da hawaye, ko dan abin ya zo masa ta wannan hanyar ne? Dan Allah ku bar ni in fita daga nan. Zan canja, zan gyara duk abin da na yi. Garba ya roƙa amma AI ɗin ya yi shiru. Motar ta ci gaba da tafiya. Jikin Garba ya yi sanyi, yana jin nauyin abin da ya aikata. Idanunsa sun fara zubar da hawaye. Ko dan abin ya zo masa ta wannan hanyar? Dan Allah ku bari in fita daga nan. Zan canja, zan gyara duk abin da na aikata. Garba ya roƙa amma AI ɗin nan ya yi shiru. Motar ta ci gaba da tafiya. Guri na gaba ya kasance mafi muni. Gidan wasu iyalai da Garba ya taɓa sacewa kayayyakinsu gaba ɗaya. Lokacin da Garba ya shiga gidansu, mai gidan yana gidan a lokacin. AI ɗin ya nuna masa hoton mahaifin gidan yana ƙoƙarin kare iyalansa, amma Garba ya buge shi da wata sandar ƙarfe, ya bar shi a kwance cikin wani hali. Mahaifin gidan ya rasu sakamakon raunin da kai mai. Ka raba wannan iyalin da shugabansu saboda son zuciyarka. AI ɗin ya faɗa cikin wata murya mai sanyi, alamar cewa shi kanshi ya ji tausayin abin. Amma abubuwan da AI ɗin ya gaya masa sun cika zuciyarsa da tsoro. Garba ya yi kuka sosai tare da jin nauyin abin da ya aikata. Kowane lokaci da AI ya ɗauke shi zuwa wani wuri, sai ya ƙara ganin cewa lallai ahalin mutane suna ta rushewa duk a dalilin shi. A halin yanzu ya fahimci cewa lallai laifuffukansa sun rushe ahali da dama, tare da mutuwar mutane da dama. Na tuba, zan yi ƙoƙari don gyara kurakuran da na aikata. Ku ƙyale ni don Allah. Garba ya sake roƙo, amma motar ta ci gaba da tafiya. Motar na ci gaba da tafiya, Garba ya ji tsoron abin da zai biyo baya. AI ɗin ya ɗauke shi zuwa wani wuri da bai taɓa tunanin zai gani ba. Gidan mahaifiyarsa. A lokacin da motar ta tsaya, Garba ya kalli bidiyon da AI ɗin yake nuna masa. Gidansu ya shiga cikin wani hali mara kyau, katangar ta fara rushewa, kuma komai a jikin gidan ya lalace. Garba ya kalli mahaifiyarsa wacce take zaune a bakin ƙofa, tana jin jiki domin ciwon da ya kama ta. Hannunta na karkarwa saboda tsufa da rashin lafiya. Hawaye ya cika idon Garba. Ka ga yadda rayuwarka ta lalata iyalinka. AI ɗin ya sake faɗa cikin murya mai ƙarfi da faɗa. Mahaifiyarka tana fama da ciwo mai tsanani kuma ba ta da kuɗin magani, amma ka bar ta cikin wani hali. Garba ya kasa magana, zuciyarsa ta karye, ya riƙe kansa, yana jin haushin kansa da duk abin da ya aikata. Mahaifiyata ba ta cancanci wannan sakamakon ba. Na sani na aikata babban kuskure. AI bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ɗauki Garba zuwa ɗakin. AI ɗin ya ɗauki Garba zuwa cikin gidan, inda ɗan uwansa yake a zaune cikin damuwa. Garba ya rufe fuskarsa da hannu, yana kuka sosai. AI ɗin ya ci gaba da magana kamar haka. Ka bar mahaifiyarka da ɗan uwanka cikin talauci. AI ɗin ya ci gaba da faɗa tare da nuna ma Garba illar laifuffukansa da ya aikata. To ya kake da kuɗaɗen da kake satowa? Ko da yake baka da buƙatar ba da amsa, saboda dama kuɗin sata ba sa albarka. A lokacin da Garba ya ɗan tsagaita da kukan da yake yi, AI ɗin ya nuna masa wani abu mai ban tsoro. Makomar shi idan har ya ci gaba da irin wannan rayuwar. Ya ga kansa a cikin kurkuku, yana cikin matsi da baƙin ciki da takura. Ya ga yadda rayuwarsa ta zama cike da nadama da wahala. Idan har ka ci gaba da bi ta wannan tafarkin, to wannan ita ce makomarka. Rayuwarka a cikin kurkuku za ta ƙare, cike da baƙin ciki da takaici. Garba ya ƙara fashewa da kuka, ya fara jin nadama da gasken gaske akan abin da ya aikata. Sannan a zuciyarsa ya ce, ba kawai ya lalata rayuwar wasu ba ne,
har ma rayuwarsa ya lalata da kansa. Zan canja. Na fahimci abin da nake yi ba daidai ba ne, don Allah ku taimake ni in gyara kuskure na. Garba ya roƙa, yana jin zuciyarsa na cika da nadama sosai da sosai. Garba ya ƙara kallon motar da yake ciki, wacce take gudu sosai, kamar za ta tashi sama, yayin da zuciyarsa ke cike da tsoro da nadama. AI ya ɗauke shi zuwa wani wuri mai duhu, wuri mai ban tsoro, baya son zuwa makabarta. A yayin da motar ta tsaya, Garba ya fara jin bugun zuciyarsa na ƙaruwa. Wannan ce makomarka idan har baka canja halinka ba. AI ya yi mawa Garba magana cikin tsawa. Garba ya kalli kabarin da ke gabansa. Sunansa ne a rubuce akan shingen da ke jikin kabarin. Wa'insu irin halittu da abubuwan ban tsoro a cikin kabarin. AI ɗin ya ci gaba da cewa, kaga kuma har da waɗannan halittun za a saka ka a cikin kabarin sannan a rufe ka. Idan har baka canja halinka ba, har kuma ka yadda ka mutu a cikin wannan yanayin. Hannayensa suka fara karkarwa, hawaye suka fara kwarara daga idanunsa. Ba zan yadda in mutu a haka ba, ba zan taɓa bari rayuwata ta ƙare a haka ba. Garba ya riƙe kansa, zuciyarsa tana masa zafi da nadama. Don Allah, ba zan so in mutu a haka ba, zan gyara rayuwata. Ya yi kuka sosai. Bayan wannan gani mai tsoratarwa da ya yi, AI ya tsagaita da magana na ɗan wani lokaci. Sai dai kuma sai ƙofar motar ta buɗe da ƙarfi. AI ya yi magana cikin sanyin murya, na baka dama ta ƙarshe, za ka iya fita yanzu, kuma za ka zaɓi abin da kake so ka yi da rayuwarka. Garba ya ajiye zuciya mai nauyi, cikin hanzari ya fice daga motar. Zuciyarsa tana cike da tsoro da damuwa, amma ya samu ƙarfin zuciya. Zan canja, ya faɗa wa kansa da ƙarfi. Sannan a halin yanzu zan tafi in kai kaina ga hukuma, kuma zan gyara rayuwata daga yau. A lokacin da Garba ya bar motar, AI ya ɓace ya bar shi cikin karayar zuciya, kuma a cike da ƙudurin cewar zai canja rayuwarsa. Yana tafiya a kan titin, zuciyarsa na cike da tsoro. Garba ya kai kansa ga 'yan sanda, sannan ya tabbatar musu cewar zai gyara rayuwarsa, ya daina aikata duk laifuffukan da yake aikatawa. Sai 'yan sandan suka ce, su a halin yanzu haƙƙinsu shine su yi mai hukunci, amma tun da har ya kawo kanshi kuma har ya nuna cewar zai gyara halinsa, bai kamata su hukunta shi ba, amma da sharaɗi, domin su ba su da ikon yafa laifin wani haƙƙin yafa laifin wani a kansu. A halin yanzu shine za su haɗa shi da wani ma'aikacinsu, su tafi ya je ya nemi yafiyar duk wanda ya aikata musu wani laifi. Sai da ya je duk ya bi su ɗaya bayan ɗaya, sannan ya nemi gafararsu. Cikin ikon Allah kuwa duk suka yafe. Bayan shekara 5, Garba ya zama mutumin arziki. Daman da ɗan karatun shi, hakan ya saka kuwa ya zama manaja a wani babban kamfani. Yana ɗaukan albashi mai tsoka. Hakan ne ya sa ya fara bin duk waɗanda ya aikata musu laifi da kuma waɗanda suka shiga cikin wahala duk ta dalilin shi. Ya fara taimaka musu, sannan duk ya ɗau nauyinsu. Rayuwar Garba ta inganta. To, nan ne ƙarshen labarinmu. Kada ku manta, ku ije mana darasin da kuka ɗauka a cikin wannan labarin a comment section. Nan kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawar sanarwa, ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta ku yi likin bidiyon nan tare da sharing ɗin shi da 'yan uwa da abokan arzikinku. Na gode.